Kai, gaskiya abubuwa sun yawa, wallahi ni yanzu ban sanya zan yi ba wallahi. Gaba ɗaya yanzu abubuwa sun musun cakume sun murmuɗe gaba ɗaya ko ina ya riga ya daure. Ba wanda zai zo taimaka ma kana da damuwa a cikin garin nan. Abba, Abubakar, ai ni ka gani nan yanzu na motar Mubi zan hau. Dan wallahi akwai shugaban matasa na can wurin Salim dan Abba mai murabos. Wallahi dole in je can. Alkur'an kaga da yake taimaka masa za. Baka sani ba? Ai ko an barka a baya gara ma in za ka shirya ka shirya. Yanzu nan wallahi sai ka ji ni. Nagode. Madalla. Salamu alaikum. Ha? Abokina. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Haba. Barka dai. Haba dambu. Tunanin me haka? Wallahi gaba ɗaya abubuwan ne sun mun yawa, damuwa ta mun yawa. Damuwa kamar me? Wallahi damuwa ta mun yawa. Kaga na farko. Matata tana da ciki. A yanzu haka ba san da me zan taimaka mata ba. A ƙauyen ma an kira ni. Dan uwa mu ya mura an yi wa dan uwa na rasuwa. Allahu akbar. Nan ma an manje bai kamata a ce na tura wani abu mai kauri. To yanzu ban da shi yanzu gaba ɗaya yanzu ƙasa sai a hankali. Ai kakanka ta yanke saka. Kamar ya? Ka bar gado ina dariya. Kana cikin bakin ciki ina cikin shi, in kana cikin farin ciki ina cikin sa. Lafiya me fara gaya mu? Ai in gaya ma sai ka ban tukuici. A dan girman Allah gaya mu. Ai ni da kai ba mu haka. Dan Allah gaya mu, Allah cikin yanayi nake. Wai ka san Salim dan Abba mai burabus? Salim dan Abba mai burabus. Mai burabus. Idan ka je Mubi South. Okay, ina jin sunan shi. Ai wannan bawan Allah in dai matashi ne kai a garin Mubi. Wallahi in dai taimako ne kai shugaban kasa ma bai kai shi taimako ba. Na tashi amma hukaci. Da na sani ai da ba zan bari wannan damuwa ta mun yawa ba. Ai kwantar da hankalinka. To yanzu ya za a yi? Ta wajen waya kamata mun samu in je in gana da shi in ga mai gurin wa za a je. Ka san fullo? Shi ne sarkin yakin sa. Ni ko na san fullo. To fullo shi ne sarkin yakin idan ka ga fullo ka ga Salim. Allah kuwa. To yanzu abin da ai zama bai ganna ba. Wallahi zama bai ganna ba, tashi mu je. Yanzu mu je. Kana ji na? Na'am. In fara zuwa gurin uwar gida na in bada kuɗin girki. Dan ba zan tafi kai da nawunka kenan. Allah kai da nawunka. Dan girman Allah kai na wajen Salim din nan, dan girman Allah Salim mai murabu. Dole mu je. Dan saboda ya taimaka min. Dan wallahi ina jin sunan shi. In ka ji yanzu za a biya ma kujerar Saudiya. Yanzu za a baka kyautar mota. Ya Allah. Yanzu za a baka kyautar gida. Allahu Akbar. Karamin kyautar sa a ce maka dauki mashin. Wa shi Salim din? Hauka ake yi. Sarkin matasa ne kenan. Tsaya nan. Allahu Akbar. Kamar gani na a haka wallahi bai gani ba. Kai koma mu bi ta nan. Kai na. Sanan za mu.